Honorable Manero, babba dan abun da APC, babba dan abun da APC, babba dan abun. Honorable Manero, babba dan abun da majalisar tarayya motsa takace dai. Mai kereke ga aiki duk mun gani a fili 2023 mun yarda wakilci ka kara mai. Honorable Manero, babba dan abun da APC, majalisar tarayya motsa takace dai. Mai kereke ga aiki duk mun gani a fili 2023 mun yarda wakilci ka kara mai. Da sunan rabbana Allah shi yayi ko ina, ka agaza mana ilahuna, yarda mu ta samu birgina, sunan mu ya zazzaga ko ina. Wakar da muke tabbi ko ina, zakin murya mu dandana, muna ta biyayya ga masana'an sarun waka da tambari. Honorable Manero, babba dan abun da majalisar tarayya motsa takace dai. Mai kereke ga aiki duk mun gane a fili 2023 mun yarda wakilci ka kara mai. Mai ilimi da halin kereke dan majalisar aiki, ka tafi lamazan aiki. Muniru babba amshaki, maki saman maki, mai gona zo ga taki, labule sirrin daki, wane rago rigar sake, dattejo halin kereke. Muniru kara shirin yaki, kun boga tefes ba shakka, Muniru komai ya gyara, dan kasuwa duk sun dara, harka na lafiya doka, makarantu an kara, kun boga sai mu yi hamdallah. Muniru komai ya duba, kun boga riba mun kirga, kyawun shuka kwasar tsaba, kun boga ba wani taba ba, kamar Munir sai an duba, gwanin mu ne farkon lamba. Kun boga Munir shi ne memba, Abuja kyakkyawar turba, mai ja ya zo a dango, sansarin waka mun zo waka, to Muniru kai ma ga taka. Honorable Manero, babba dan abun da majalisar tarayya motsa takace dai. Mai kereke ga aiki duk mun gane a fili 2023 mun yarda wakilci ka kara mai. Muniru mai ilimi shi ne ya san boko da addini, Honorable jangwar zo ne, dattijo mai batu ɗaya ne, abun kwatance duk shi ne. Kun bozo mun yi dace ne, Muniru babban oga ne, mai kaunar talakawa ne, mai taimakawa marayu ne. Matasa sai Muniru dan abun da shi ne na, ina matasa sai Muniru dan abun da shi ne na, dattijai sai Muniru dan abun da shi ne na, talakawa sai Muniru dan abun da shi ne na, masu kudin ma sai Muniru dan abun da shi ne na, yan mata sai Muniru dan abun da shi ne na, har da samari sai Muniru dan abun da shi ne na, yan kasuwa ma sai Muniru dan abun da shi ne na, naji manoma sai Muniru dan abun da shi ne na, ga tailoli sai Muniru dan abun da shi ne na, direbobi ma sai Muniru dan abun da shi ne na, ga mahauta sai Muniru dan abun da shi ne na, har da masunta sai Muniru dan abun da shi ne na. Kun boza roƙon arzikin da muke ka koma sau hudu. Honorable Manero, babba dan abun da APC, majalisar tarayya motsa takace dai. APC mai kereke ga aiki duk mun gane a fili 2023 mun yarda wakilci ka kara mai. Aiki da gaskiya shine aiki, ƙarya kuma wannan shirme ne, ƙarya zancen banza ne, mai ƙarya yayi abun kunya, yi gaskiya za ka yi nasara, babu boka ko laya. Muniru shi ya rike Allah, gaskiyarsa ce ta kamar yaƙi, da ciyaman ya fara, ciyaman ɗin local government. Muniru yayi aiki malam, Muniru ba nan ya tsaya ba, a shekarar 2011 talakawan kumbotso sun yarda Munir baya da sibin, a jam'iyyar CPC ne yayi takara yayi a cibin, gaba dai zaki 2015 an yi observing, APC sun ba shi ticket domin aikin yayi expanding. 2019 ta dawo gwarzo na dai shi ke moving, talakawa sun yarje mashi don matsalar su ake solving. 2023 shine zaɓin talakawa ba shege
accepting. Honorable Manero babba dan agunde. Majalisar tarayya motsa taka ce dai. Mai ke ga aiki duk mun gane a fili. 2023 mun yarda wakilci ka kara maimai. Hudu ga hudu sau hudu Muniru koma sau hudu. Hudu ga hudu sau hudu Muniru koma sau hudu. Hudu ga hudu sau hudu Muniru koma sau hudu. Hudu ga hudu sau hudu Muniru koma sau hudu. Honorable Manero dan abin da koma sau hudu. Hudu ga hudu sau hudu Muniru koma sau hudu. Botso Federal Constituency ba su mamaki. Hudu ga hudu sau hudu Muniru koma sau hudu. Harkar ilimi gyara yake makarantu sabbi ya gina. Kun botsa ciki da wajen gida. Hudu ga hudu sau hudu Muniru koma sau hudu. Ruwan sha a famfo an haka fayif na ruwa har zaurika domin a samu ruwa gida. Hudu ga hudu sau hudu Muniru koma sau hudu. Matasa ka ce su yi sama baka so su yi wata rigima. Aiki ka ba su da azama su daina zaman layin gida. Hudu ga hudu sau hudu Muniru koma sau hudu. Mata jari kyauta duka dogaro da kai a sana'uka. Mata in zaɓe ya zaka ku dawo ku zaɓo mai gida. Hudu ga hudu sau hudu Muniru koma sau hudu. Zaki sun san ka gagara kafin ka iso sun haƙura. Mai gida talakawa na kira sun yarda ka koma sau hudu. Hudu ga hudu sau hudu Muniru koma sau hudu. Bargamar gandu sai Muniru ka san aiki har dubaru. Mai abun fada ba shi yin fada dan abun da kai hudu sau hudu. Hudu ga hudu sau hudu Muniru koma sau hudu. Mu je mu gaida su Hajjaju matar Honorable dan abun da Allah yadda da imani. Hajja Maryam yar mulki ga hakuri ga addini. Hajiya ta ba mu kudin waka ansarin waka saurara har mota sai an baka. Hajiya Maryam na gode ansarin waka na ce sau hudu. Hudu ga hudu sau hudu Muniru koma sau hudu. Kusoshin tafiya ta yi Muniru Alhaji Awwal babban jigo. Mai fura a gaida mazan kwarai. Mai gida mai ku ga gaisuwa. Sannan ga mai ku mai dubu. Akwai dan Sani Abubakar dan Kwairo a shashayi haka. A babu ya sarki na biya. Jigogin tafiyar Muniru duk sun yarda ya koma sau hudu. Hudu ga hudu sau hudu Muniru koma sau hudu. Alhaji ya barka ina wuni gaisuwa haka mun yo jinjina. Hajiya Fa'iza gaida ku masu keshin wannan tafiyar. Muniru Foundation kungiya take kungiya take mai aiki don samun nasara. Abdalla Munir dan agunde gaisuwa gungwar zan shekara. Nace ina Abdulrahman Asad shi yace Murairo bai tuka dan Sani jini ga Abubakar. Masoyin Muniru ne Asad shi ma ya ce kai sau hudu. Hudu ga hudu sau hudu Muniru koma sau hudu. Hudu ga hudu sau hudu Muniru koma sau hudu. Allah ya samu dace. Allah ya kai mu ga nasara.